Wannan da kuke gani shine Ubaidullah Abubakar. Ubaidullah Abubakar kuma ɗan Nijar ne. Jama'a shine ɗan Nijar wanda ya zamo na ɗaya a gasar duniya wadda aka yi ta Alƙur'ani. Jama'a Ubaidullah zan sa muku bidiyon shi yanzu inda yake faɗin sunan shi da ƙasar shi. Bismillah. الاسم عبيد الله أبو بكر أنجو من دولة النيجر. جئت لأشارك في Jama'a kun ji Ubaidullah inda ya faɗi sunan shi da sunan ƙasar shi. Jama'a kun ji dai. Akwai da yawa da suka kisa hauda shi, inda wani abu ne aka yi da bai da kyau da tuntuni an hauda. Wannan abin farin ciki ne wanda ba nashi bane ba shi kaɗai har da mu 'yan Nijar. Jama'a ina kuke 'yan Nijar? Wannan abin farin ciki ne. Cikin su 117 shi ya zamo na ɗaya tak premier kenan jama'a a karatun. Jama'a zan sa muku kira a shi yanzu mu saurare ta a tare. Bismillah.